Ba a nan take ba, an dannewa budari kai. Falsafar Bahaushe fitowa ta biyu. Rubutawa BM Ɗanyaya. 18 ga watan 4 shekara ta 2024. Ranar ba a nan take ba, an dannewa budari kai. Kowace halitta idan tana faɗa ko kuma ana faɗa da ita, to kuwa tana da kayan faɗanta a tare da ita. Wata halitta kayan faɗanta ba su cutarwa sai ta haɗa jiki da abokin faɗanta. Kamar kare bai cizo sai ya kai ga jikin abokin faɗansa. Rago na tuni amma tuninsa bai cutarwa sai kansa ya haɗu da jikin abokin faɗansa. Wasu halittu kuma daga nesa sukan iya amfani da kayan faɗansu. Kamar maciji da kan iya watsowa abokin faɗansa guba daga gaba, ko kuma budari da kan iya bankowa abokin faɗansa tusa daga baya. Tusa tana da wari, sai dai ƙarfin warinta ya danganta daga nau'in halitta zuwa wani nau'i na halitta. Warin tusar wata halitta bai kai na wata ba, kuma ko a nau'i ɗaya na halitta warin tusa kan iya danganta daga nau'in abincin da halitta ta ci. Tusar budari ba haka take ba, ba irin ta kowace halitta ba ce, ita tasa ce shi kadai, kuma yana da abinsa ne kawai don yana budari. Sannan bisa ga asali duk halitta mai yin tusa ba ta yin ta da gangan. Abin da yasa aka ce haka shine, asalin tusa iska ce ke gurbata a cikin halitta, sai ɗabi'arta ta tunkuɗo ta zuwa waje don ita halittar ta sami lafiya ga cikinta. Tusar budari da gangan yake yin ta, kuma ba tusa ba ce ta neman lafiya. Ana iya ma kiranta tusa ta neman abinci, don da yawa yakan kashe wata halitta da ita ya ci a matsayin abinci. Tusa ce ta kariyar kai kuma, don yana iya kare kansa da ita daga duk wata halitta da ke neman ta nuna masa ƙarfin tuwo. Tusa ce kuma ta cutarwa, don da ita yana iya cutar da duk halittar da ya ga dama cutarwa. Duk wata halitta mai cutarwa idan har aka ce an kama ta, kuma har an kayar da ita, kuma har an taushe kanta, to ana iya cewa an sami cikakkiyar nasara a kanta. Haka ne, amma fa ban da budare. Duk wanda ya san budare idan har ya ganka dafe da kansa, to shi kansa da ya ganka ya san yana cikin babban hatsari, to ballanta kai da ke dafe da kan. Akan haka zai iya rugawa sai bayan ya yi nisa sannan ya daga sauti ya ce maka ba a nan take ba. Ma'ana matsalar da kake neman magancewa ba a nan take ba. Tusa budari ke yi, kuma ba a kai ake yin tusa ba, a baya ake yin ta. Muhallin karin magana. Ana amfani da wannan karin magana a lokacin da aka ga mutum na ƙoƙarin korar matsala alhali bai ma san inda matsalar take ba. Falsafar karin magana. Ana iya samun tunani na falsafa guda 4 a wannan karin magana. Ba a ƙoƙarin korar matsala sai an san inda take. Ƙoƙarin korar matsalar da ba a san inda take ba yana iya ruruta matsalar. Kada ka tsaya kusa ga mai korar matsalar da bai san inda take ba. Bai kamata ɗan adam ya rayu a cikin matsala ba. Ba a ƙoƙarin korar matsala sai an san inda take. Ko yaushe ka sami kanka a matsala, abu na farko da ya kamata ka yi shine gano inda matsalar take. Gano inda matsala take yana nufin gano wurin da take, da irin yawanta da kuma irin ƙarfin da take da shi. Gano waɗannan abubuwa shi zai taimaka maka sanin inda za ka tarar da matsalar, da kuma sanin irin girman shirin da ya kamata ka yi kafin ka tunkare ta. Ɓata lokaci ne ba ɗan ƙarami ba ka tunkari matsala alhali baka san inda take ba. Ɓata kuɗi ne kake yi kawai har idan baka san inda matsala take ba. Idan matsala na iya kisa ko cutar da jiki, babban rashin hankali ne, kuma babban hatsari ne ka tunkare ta baka san inda take ba, don matsalar na iya maka kwanton ɓauna ta halaka ka. Ƙoƙarin korar matsalar da ba a san inda take ba yana iya ruruta matsalar. Daga tunkari matsala baka san inda take ba, gwanda ka bar matsalar a yadda take. Ƙoƙarin korar matsala baka san inda take ba yana iya sa matsalar ta ƙara yawa da girma. Misali, idan ka tarewa budari hanya yana iya maka tusa ɗaya. Idan ka kama shi yana iya yi maka 5.
idan ka kayar da shi yana iya maka 10. Idan kuma ya ga ka dafe kansa ya san halaka shi kake son yi, don haka zai iya yi maka 100. Idan haka ta faru, duk barnar da Baudari ya yi kai kai ta, don kai ka tunkare matsalarsa ba a inda take ba. Kada ka tsaya kusa ga mai korar matsalar da bai san inda take ba. Ka sani a matsayinka na mutum kana iya bambancewa tsakanin matsaloli, amma matsala ba ta iya bambancewa tsakanin mutane. Akan haka, duk lokacin da ka ga mutum na ƙoƙarin korar matsalar da ta same shi, to ka sani tana iya samun ka. Yi ta kanka a duk lokacin da ka ga wani na ƙoƙarin korar matsalar da bai san inda take ba. Ka sani duk lokacin da mutum ya yi arangama da matsalar da ta fi ƙarfinsa, juyawa zai yi. Idan matsalar ta biyo shi, idan bata cin masa ba, kai za ta riƙe, don da shi da kai duk ɗaya kuke a gare ta. Bai kamata ɗan adam ya rayu a cikin matsala ba. Ɗan adam yana rayuwa ne a cikin duniyar da ba ta da tabbas, don haka dole wani karon ya sami yadda yake so, wani karon kuma ya sami kansa a cikin wata matsala. A duk lokacin da ɗan adam ya sami kansa a cikin matsala, dole ne gare shi ya san yadda zai yi ya rabu da matsalar. Idan ka ga ɗan adam na rayuwa a cikin matsala, to ɗayan biyu: ko dai matsalar ta fi ƙarfinsa, ko kuma da gangan ya ƙyale ta ci gaba da faruwa. Idan matsalar ta fi ƙarfinsa, to yana da uzuri. Idan kuma da gangan ya ƙyale ta, to shine matsalar ba matsalar ba. Da ɗan wannan bayani za ka lura da cewa ashe da yawa ake iya kallon matsala a wani waje alhali ba a nan take ba.